Masu mu barkan mu da haka da fatan mun yi sallah lafiya. Kowa da ya san a jiya ne aka gabatar da sallar babban idi, wato babbar sallah kenan. Sai ga wasu hotuna na 'yan matan Kano sun bayyana a kafafen sada zumunta wato social media. 'Yan matan Kano sun fito fes abinsu, sun fito gaba gadi yawon sallah. Wai babu mai iya jijjigasu. Wani fata za ku yi musu? Ka kalle su dai a wannan bidiyon namu. Mun kawo maka wannan labari ne daga Hausa Global TV ko kuma ce Hausa GTV. Idan ka subscribe din channel din mutum a baya, muna so ka danna mana like ka share. Idan kuma baka subscribe bidiyon mu ba, muna so ka danna mana subscribe don muna samun ƙwarin gwiwa tura muku bayanai wanda suka danganci al'amuran yau da gobe na gida da kuma waje, wato Najeriya kenan da wajenta kuma. To Allah ya samu dace.